Whale shark shine kifi mafi girma a duniya, inda nauyin sai kai kimanin buhun hatsi 150 wato ton 15. Kona haƙorinsa kuma ya kai karun dabino da tsawonsa. Wannan kifin dai shine kifin da ya haɗiye Annabi Yunus alayhi salam. Annabi Yunus alayhi salam ya kasance mutum mai saurin fushi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi. Kuma Annabi Yunus alayhi salam yana da daddaɗan murya, saboda daɗin muryarsa ne yasa tsuntsaye suke zuwa gurinsa a lokacin da yake karatu. A cikin Alkur'ani mai girma, a suratul Safat, Allah ya bayyana yadda kifi ya haɗiye Annabi Yunus. Annabi Yunus alayhi salam ya tafi zuwa jirgin ruwan da ya lodi, ya shiga matsayin fasinja sanadiyar fushin da ya lokacin da wasu daga cikin al'ummar da yake da'awa a gare su suka kangare suka kuma ƙi imani. Ana cikin tafiya a jirgin ruwan sai ya tsaya, ya samu matsala. Duk hanyar da za a bi a sha kan matsalar ta gagara, wanda hakan ya sa a ƙarshe aka yanke shawarar rage mutanen da ke cikin jirgin ruwan domin alamu na nuni da jirgin zai iya nutsewa, wanda hakan ya sa suka jefa ƙuri'a kan wa zai faɗa ruwa. Ƙuri'ar sau 3 tana faɗawa kan Annabi Yunus alayhi salam. Da cewa Annabi Yunus ya san matsalar ba jirgin ruwan bane, wata matsala ce a ƙasan jirgin wato cikin ruwan. Yana faɗawa cikin ruwan, kifin whale shark wato kifi mafi girma a duniya ya haɗiye shi. Sai gashi a cikin duffai. Idan aka ce duffai jimla ne na duhu, ma'ana duhun ruwa da kuma duhun cikin kifin da ya nutso da shi a cikin teku. Sai Annabi Yunus ya fara kiran Allah, yana faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bayan yayi wannan zikirin, Allah ya sa kifin ya amar da Annabi Yunus a waje, inda bishiyar kabewa wacce a turanci aka fi sani da pumpkin ta tsiro ta lulluɓe shi, wanda hakan ya sa ya warke daga raunukan da ya samu. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ake cewa kabewa tana magani. Duk wanda ya lazamci faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin muddin yana cikin masifa, insha Allah Allah zai kawo masa ɗauki kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Yau dai na kawo muku bonus duk da cewa na skipping wasu abubuwan, don haka ma da littafi na bazata idan mai duka ya kai mu.